ayya jiwon rayuwa soyayya ta yi min alama matakar kayar da ni zo ga hannu na kama muryar ki da na saurara sai na ji na zama kurma malami na kai ne kin zama malama ni kuma ɗalibi soyayya ta da ke ta zagaye duniya ka zama malami ni kuma ɗaliba soyayyar mu da kai ta zagaye duniya ta zagaye duniya ya zan yi rayuwa idan ba da ke ba hakan na barki ni fa sai dai a kau da ni na shagiya ta sanki ban yi aune ba cutar da ke a zuciya ki bani magani idan na gano ki ko da daga nesa sai na je zuciya tana yi mini tausa ya masoyiya da alamar so zai mini rana tun sanda na fara ganin ka na minta da soyayyar ka raina babu na dama ba wanda min yanda ka yi min lokaci ɗaya doka ɗauka babu zato san ka raina yana da girma malami na kai ne ɗaliba kuma ni ce darasin da ka yi min ya zauna a cikin kalbi na cutar zamani ko wata cuta da magani dan Allah karki bar ni ni na ka kula da ni sanki ya saban ji ban gani ni ma ka kula da ni a so kawai ya bar ni san ka zai mini lahani Allah shine masani abin da ke a zuciya soyayya zaki bani ni ina biɗar magani komai da lokacinsa komai nisa na nesa kisawa zuciyar ki ne na ki ne tarkon kaya ɗane ni dama na har da hauni so baya duba muni ko talauci yashi kin zama malama na zama ɗalibi soyayyar mu da kai ta zagaye duniya Sarauniya TV, tashar al'umma.